Fitaccen malamin addinin Islama a Najeriya, Shiekh Gumi, ya sake jaddada cewa akwai alamu da ke nuna irin rawar da manyan kasashen waje ke takawa wajen tallafawa 'yan bindiga da kuma ƙungiyoyin ta'addanci a Najeriya. Lamarin da ya ce yana ci gaba da jefa kasar cikin rikicin tsaro. Shiekh Gumi ya bayyana irin wannan tsoma baki da kasashen ƙetare ke yi na iya zama tubalin da ke ƙara dagula zaman lafiya a Najeriya. Gwamnonin jam'iyyar APC mai mulki a Najeriya suna gudanar da babban taron su a jihar Imo karkashin jagorancin gwamna Hope Ozedinma. Taron ya kunshi diba batutuwan siyasa, cigaban jam'iyya da kuma tsare-tsaren gudanar da mulki, inda gwamnonin suka tattauna hanyoyin da za su karfafa haɗin kai da inganta tafiyar jam'iyyar a fadin Najeriya. Tsohon ministan shari'a a Najeriya Abubakar Malami ya karyata zarge-zargen da ake danganta shi da daukar nauyin ta'addanci, yana bayyana cewa babu wata hukuma da ta taba bincike ko kuma tuhumarsa da irin wannan laifi. Ya ce bayaninsa da ayyukan da ya yi a baya, ciki har da dokoki da matakan yaƙi da safarar kuɗi da kuma ta'addanci, sun tabbatar da tsayuwarsa kan bin doka da oda da kuma kare mutuncin Najeriya. Ƙarshen takaitattun labaran kenan, sai an jima.